Khadija ke dan aita wace da kallon kallo so ya ratsa ni ina kike a kullum burin ido su ganki shiga rai kike ni na baki so da amana na dan na san ba za fa ki yada ba ki kula da ni numfashi fita daga ruhi na sai da naki zance na a koyaushe ni san bai wuce naki na daura kamana baki a hannu zo ki jani wuri naki zamto min mata ni ne zan yi miki fifita in kin ji zafi ya Khadija wacce raina ke kauna hubi baby komai akan kini na lamunce ga ki yar fara da dada dan zance kyakkyawa gurin ki zan zo mi zance buri na ko yaushe dace farin cikin ki nake so ya kasance tauraruwar garin mu kina haske baki yana she ni na ki ne ki dauka ki amince hubbi baby so kin biya Khadija ki bani ruwa na so da kauna na aje a zuci ki kai kwance bani ganin wata ya mace in bake ba cikin idona bani misal da yanda sanki yake raina zafi da kuna damuwa ba ta so mu jawabu na so ne sila da kauna na Khadija kin biyar yan mata ta so hubbi baby ni na fada na ta wata dan za ku samu amsa ta dusan da aka yi shi cikin tsafta ya bi tsari la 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 ko kadan ba zan manta alkawarin ki zuciya ta na rubuta shi yake fita da duk wani tsari dai ya fita buri da Khadija kin biyar yan mata na san ki baki gori komai zaki yo shi kina na tashi sai da tsari kaso ya Khadija a dan raina hubbi baby ya Khadija masoyiya annurin zuciya na san ki da dariya ga murmushi har zuciya ga san ki yayyo rataya me walwala da idaniya Khadija hasken zuciya san ki yana taba zuciya na hau doki akan ki yau na tsaya zan zagaye duniya don na birge kigin biya Khadija autar indiya hayaki ne na kigin biya mai san ki ko wata nahiya Toro.